Adam Zango ya shiga rigimar da take wakana tsakanin 'yan Nijar da Najeriya. Adam Zango ya ja kunnen 'yan Najeriya musamman masu ciwo 'yan Nijar mutunci akan su daina. Domin ku Adam Zango a cikin wani bidiyonsa da za mu sa muku ya yi doguwar magana ne akan cewa ƙasar Nijar ƙasa ce mai karamci da kuma taimakon al'umma. Su ko suna shiga wannan ƙasa ta Nijar kuma ana musu karamci ana mutunta su. Bai dace a ce ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba kamar yadda aka ce Najeriya da Nijar ɗaya ce. Adam Zango ya ci gaba da cewa yana jan hankalin 'yan Nijar da kuma 'yan Najeriya akan su daina biyo mutanen da ba su san kishin kansu ba, domin ƙasar Najeriya da Nijar ɗaya ce, domin al'adarmu ɗaya, addininmu ɗaya, musamman 'yan arewacin Najeriya da Nijar ba a bambance su. Adam Zango ya ci gaba da bayaninsa kamar haka. Kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe kafin mu sa muku dogon bidiyon na Adam Zango da ya yi, domin ya yi wankin babban bargo tsakanin 'yan Nijar ɗin da Najeriya. A saurari Adam Zango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa barka da azumi, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Ubangiji Allah ya ji kansu ya gafarta musu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma mu kenan Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya. Ina so in ɗan yi jan hankali ne akan 'yan uwana na Nijar da Najeriya. Abubuwan da suke faruwa ba daidai ba ne, saboda an ce in ka san farkon rigima baka san karshen ta ba. Wallahi, although ban san waye fara yin zagi ko wani ba, amma yawancin clip din 'yan Nijar da nake kallo, ina kallon amsa suke badawa. Kenan kaga akwai wanda maybe ya zage su ko ya faɗi wani abu a kansu wanda ba su ji daɗi ba, suke bada amsa. So ina so mu sani 'yan Najeriya, kamar yadda fa muke da sarakuna da malamai da iyaye masu mutunci da 'ya'ya da mata da ƙanne, haka su mafi 'yan Nijar nan suke da wannan abubuwan. Ina so ku sani, saboda Bahaushe ya ce mutunci madara ne, idan ya zube ba zai kwasu duka ba. Idan muka zubar da mutuncinmu a gurin 'yan Nijar, to ban san inda za mu je mu gyara shi ba. Saboda maganan gaskiya shine 'yan Nijar suna da matuƙar karamci, ƙarshe karamci. Ni da na rayuwa da su ko kuma nake yawan shiga nake sabgogi da su, ni na ga karamci. Ban taɓa ganin rashin mutunci a gurin ɗan Nijar ba wallahi, tun da nake kusan over 20 years a kariyata. Ina ga naje Nijar zai kai so 20 ko so 10. Wallahi kullum babu wani ɗan fim ɗin da zai iya ce maka ya shiga Nijar an wulakanta shi. In banda yanzu da aka fara irin waɗannan maganganu na kaskanci, ba su da ilimi kaza, ba su da kaza, duk yadda kuke tunanin 'yan Nijar wallahi sun wuce nan. Su ne cikakkun wayayyu, saboda shi wayewa ilimi kenan. Waye maganan kawai saboda ka sa kaya mai kyau, ka rike waya mai kyau, kana mota mai kyau, kana zuwa clubbing, kana zuwa kaza, shine wayewa ba. A'a, in mutum ya sami ilimin yadda zai rayuwar duniya, shine wayayye. Sai dai ra'ayi ya ce ba zan yi yadda mutane suke tunanin yi ba. Dan haka don Allah, dan darajar ma'aiki, 'yan uwana 'yan Najeriya, mu daina zagin mutanen nan. Mutanen nan masu mutunci ne, mutanen nan masu karamci ne, musamman zabarwa wannan da kuke gani. Mun yi rayuwa da su tun farko, wallahi ba su da matsala. In fact, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo mana ci gaba a kasuwancinmu na harkar fim. Don haka don darajar ma'aiki, mu daina zagin juna, mu rika karrama juna, mu rika yi wa kowa fatan alkhairi. Na gode.